yake ɗauke da shi da kuma hatsarin da yake tattare da shi a cikin rayuwarmu da al'adarmu da kuma addininmu. Kamar yadda kowa ya sani, na yi ƙaurin suna matuƙa wajen fito na fito da irin wa'innan series ɗin da kuma irin wa'innan wasan kwaikwayo da ake malakabi da wai yaɗa tarbiyya. Allah ya saka ma Dr. As-Salafi da alheri bisa yadda ya yi aikin zaƙulo wannan bidiyo, domin ka san shi lamari irin wannan in ba wanda yake mai da hankali da bincike ba, ba dalle ba ne ka san wato abubuwan suna faruwa. Duk da kasancewar muna bibiyan wasu jefi-jefi ba ko da yaushe ba gaskiya, shi yasa za ku ga iya abin da iliminmu ya kai ko iya abin da idonmu ya kai ko kunnenmu ya kai mawa, iya shi muke iya magana a kai. Sauran lamuran sai abin da muka ga wasu sun ya fico, kamar irin yadda Dr. As-Salafi ya ɗauko wannan bidiyo ya sa a shafinsa domin ya nuna wa mutane hatsarinsa. Dr. As-Salafi yana ƙoƙari wajen rubuce-rubuce, mu kuma alhamdulillah muna ƙoƙari wajen mu ga mun yaɗa ta hanyar sautin. To ko haka addini dama yake, kowa ya riƙe wato ainihin abin da zai iya domin ganin an gudu tare an tsira tare. Lamari na abin da ya shafi wasannin Hausa, ga wanda suka sanni a kafar sadarwa sun san lamari ne wanda ba baƙon abu bane a wajensu, wajen su ga ina tattauna irin wannan lamari. Kuma ban fiye tattauna matsalar 'yan wasan Hausa ba saboda kasancewar yadda komai yana da matakin da ake magana a kai kuma yana da lokaci. Ba za mu zo mu tasa matsala guda ɗaya mu ta yi ba, tunda muna da matsaloli da yawa, sai in abin da ya bijiro mana wanda take al'arida. So wannan bidiyon ina so in ba ma kowa aiki tsakaninka da Allah a matsayinka na musulmi, kai ba ma musulmi ba, ko kai Kirista ne. Na san Kiristoci suna bibiya na, su ma suna faɗin albarkacin bakinsu a iya abin da suke ji ina ke yaɗawa ko abin da nake yin wa'azi a kai. Ko Kirista ne kai ko musulmi ne kai, musamman a arewacin Najeriya, ka je ka yi nazari da kanka ba tare da na ja maka aya ko hadisi ba. Shin wannan bidiyon da ake ƙoƙarin a fitar da shi, wannan fim ɗin ya dace da al'adan ƙasarmu? Sannan ya dace da addininmu? Sannan ya dace da rayuwarmu? Ka je ka yi nazari da kanka ka ba ma kanka amsa, kuma ka yi ma kanka adalci. Ina magana da masu hankali ne, ba mutanen da ba su san inda kansu ke musu ciwo ba, san da aka taso bare su san inda za a ji. Masu iya magana na cewa lan tastaqima umuruna hatta naqula lil muhsin ahsanta wa lil musii asa'ata. Lamuranmu ba za su daidaita ba har sai mun wato ƙalubalanci mutumin da ya kuskure, mun ƙalubalance shi mun mai gyara, mun ce ka kyauta. Sannan lamarin ba za su gyaru ba har sai mun dubi wanda ya saba ya kuma yi ba daidai ba, a ce mai ba daidai ba. A duk lokacin da al'umma ta rasa irin wannan ma'aunin ta fuskan wanda ya daidai a ce ya yi daidai, wanda ya kuskure a ce ya yi kuskure, to shi ke nan al'umma ta halaka kuma ta shiga cikin ramin da ba za ta fita har abada. Allah ya gani iya ƙoƙarinmu muke, duk da fassarorin da jama'a suke mana a wannan kafa da irin fahimtar da suke mana. To amma duk fahimtar da mutane suke mana game da faɗakar wanda muke yi ta Allah shi ne daidai. Kuma hukuncin Allah ba hukuncin ɗan adam ba ne. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Abin da ya kawo mu wannan fage ya kuma kawo mu wannan kafa, ba mu zo wannan kafa don wata manufa ba face saboda mu tabbaka al'amuru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Kuma wannan da kake ganin shi fim ne da ake ƙoƙarin a yaɗa shi, a yaɗa maɗigo kamar yadda ka ji a ciki. Wannan wani yanki ne wanda suke ƙoƙarin fitarwa. Kamar yadda muke faɗi Arewa 24 hours abin da suke yaɗawa shi ne fasadi da rusa tarbiyyar Arewa da al'adarmu da kuma addininmu.
kuma idan malaman addini ba su tashi tsaye sun yi abin da ya kamata wajen ƙoƙarin yaƙan wannan lamarin ba da faɗakar da al'umma kan wannan lamarin ba, na rantsi da Allah nan gaba sai ka nemi tarihin addinin musulunci a arewacin Najeriya ka rasa. Ba don kuma ba saboda wannan hanyar da ake yaƙan mu hanyar ya fi muni sama da yadda 'yan bindiga ke ɗaukan bindiga suna kashe mutane musamman a Zamfara da sauransu. To wannan da kake ganin shi ya fi muni sama da wancan. Saboda wancan ranka kaɗai za a iya raba ka da shi iya gejin ƙarshe ko a raba ka da dukiyarka. Amma wannan za a raba ka da imaninka da tarbiyyarka da kuma nasarar da za ka samu a gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda haka yanzu kun ji abinda muke gaya muku a kodayaushe a sannu ga shi ya fara fitowa fili zilyan, ma'ana suna barrantar da mu da kansu. Sannan malaman da suke goyon bayansu musamman a wancan lokaci da na yi magana kan wani ɗan wasan Hausa wanda wasu suke amfani da wanda suke cewa ai neman suna ce. To ba komai, mun baka sunan kyauta. Wannan ita ce fahimtarka kuma sunan da kake yawan ambata mun baka ita kyauta. Hatta wasu malamai akwai wanda sun zarge mu kan me yasa za mu kalubalanci wannan bawan Allah da ya ce zai amfani da mata 'yan ƙananan shekaru wajen yin wasu fina-finai. A wannan lokaci hatta wasu wanda suke rafaran kansu zuwa ga sunna akwai wanda suna jin haushi na kuma suna kalubalanta na tare da su ba su fito sun yi al'amuru ko abil ma'arufi wan nahyi anil munkar din ba. Saboda haka lamarin nan da muke magana akai lamari ne na wanda muke kokari ba dan mu burge wani ba ko kuma mu ganin mun bakanta ma wani, muna yin shi ne saboda Allah. Duk tunanin da zaka yi ka je kai ta yi, amma wannan yana ƙara bayyana maka hatsarin da ake ciki. Shi yasa mu idan ba mu fito mun faɗa ma mutane ba masu barin gidan fina-finan nan a gidajensu, musamman mata, duk abin da kaga mata na yawan kallo yara na yawan kallon sa. Wannan abin da kuke ganin shi kuna ganin shi ziriyan ana so ya yaɗa zinace-zinace da hanyar da wata mata ta fitowa tana ita ma yar fim din ne, bidiyon yana yawo na ga a TikTok sun yan TikTok na ta yadawa a Facebook kan cewa tana sai da maganin da ko mace tare da budurcinta za ta ba ta wato ainihin maganin da za ta mayar da budurcinta. Duk wannan shine manufar tasu. Sannan akwai wani mutum da na ga yana jawabi cewa ya taɓa ganin wani yana jawabin cewa yana amfani da bidiyon 'yan matan TikTok yana masturbation da su, shine ma'ana istimna'i. Yana kallon bidiyon su na rawa da abubuwa da suke da surutai, yana kallo yana biyan ma kansa bukata da kansa. Ku duba bala'in da ya kai mu. To yanzu wannan free of charge sun fitar da wannan fim din suna so sai sun yada shi. Me kake tsammani idan fim din ne ya fantsama cikin zukatan 'ya'yanmu da kannanmu da kuma sauran al'umma miskinai, musamman al'umma miskiniya irin al'ummar arewa? Ba kake tsammanin tasirin me zai yi? A indirectly ma da suke yada fina-finan nasu da abubuwa mai muni, tare da hakan ma ana samun 'ya'yanmu suna halaka, suna shaye-shaye, suna abubuwa makamantan abubuwa na fasadi. To me kake tsammanin idan wannan abin ya fita karara ana maganan jima'i, ana maganan abubuwa gashi nan kana kallon shi karara, ba sai wani ya zo ya fassara maka ya ce ga abin da ake nufi ba. Da malaman da suke ganin ɗore musu gindi, musamman malaman da suke ganin cewa suke da'awar zaman lafiya da sauransu, suna daga cikin manyan malamansu da suke ɗora musu gindi su yi abin da suka ga dama. To wanda ya zama ƙalubale da kuma wato wannan haskawa ne a matsayina na abin da zan yi. Kuma duk wanda yake ganin cewa abin nan da nake yi ko faɗakarwa ko irin wannan jawabin nake kuskure ne, yana iya ɗaukan dan matakin da zan yi. Ko duk wanda yake ganin cewa ana so a rufe masa hanyar cin abinci ko wani abu, ni free ne, kana iya ɗaukan duk wata mataki a kaina. Amma ni ina gaya muku abin da yake gaskiya ne. Sannan al'amuru bil ma'rufin nan da kuke gani muke magana akai, shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu, yace mu tsaya akai. Shi yasa Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrajat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Ku ne mafi alherin al'umma, kuke umarni da mai kyau, kuke hani ga mummuna. Duk al'ummar da ba za a samu wanda za ta gaya mata yi ko bar ba, wani al'umma ta tabe. Shi yasa yana daga cikin dalilin da Allah ya sa Allah ya tsine ma Yahudawa daga cikin banu Isra'ila a wancan lokaci, ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa bin Maryam kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Allah ya tsine ma Yahudawan banu Isra'ila ta harshen Annabi Dawuda da Isa.
annabi Isa kenan. Sun kasance ba sa umarni da al'amari da abu mai kyau, ba sa hani ga mummuna idan sun ga ana yi. Sannan Abdullahi bin dan Mas'ud yana cewa yadhhabu salihun wa yabqa ahlur raibi, wato mutanen kwarai za su tafi kamar da Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa, wanda kuma a zahiri ga abin da ya faɗa yana tasiri. Yace mutanen kwarai za su tafi sai yan shakku da yan kokonto su za su rage. Sai aka tambaye su ya Abu Abdurrahman, ya suwaye a wato ainihin ahlur raibi? Sai ce allazina la ya'muruna bil ma'rufi wa la yanhauna 'anil munkar. Mutanen da ba sa umarni da abu mai kyau, ba sa hani ga mummuna, su ne ahlur raibi. Sannan a wancan hadisin da yake cewa a firqatun najiya, su ne malamai suka ce su ne allazina yuslihuna idza fasada an-nasu, su ne waɗanda suke gyara idan mutane sun lalata. Ba matsala bace ka ɗauki shashin da ya maka cikin abin da zaka tafiyar da shi a rayuwanka. Idan ka ɗauki wannan hanya ta rusa tarbiyyar al'umma, ita ce hanyar da kake ganin nasara a rayuwanka, to kar ka sa mana ido mu kuma hanyar da za mu kalubalance ka wajen ƙoƙarin ka daina ko kuma mu faɗakar da mutane sharrinka. Kullun ya amalu ala shakilati wa rabbukum a'lam biman huwa ahada sabila. Kowa ya abin da ya ga dama. I'malu ma shi'tum. Da haka a yanci kar wani ya zo ya ce wai zai min comment ko zai turo min message cewa wai bai kamata in wannan abin ba, ko na cika sa ido. Kowa ya abin da zai yi. Wannan kafa ta kowa da kowa ne. Duk wanda ya zaɓi ya tafi ta wannan hanyar wajen rusa mutane tarbiyyansu, to ni kuma ga abin da na zaɓa wajen ƙoƙarin faɗakar da mutane sharranka. Da haka kowa sai abin da ya ga dama, ba wanda zai hana wani. Kowa yana da freedom of speech a ƙasar nan. Saboda haka wannan ra'ayina ne kuma shine matafiyata, kuma dole za mu fito mu faɗakar da mutane sharrin wannan abin. Kuma wallahi 24 hours kwanan nan na yi zirga-zirgan asibitin da na je na yi check-up ɗin lafiyata, kuma na je an kwantar da yaro na a wannan asibiti. Amma a wannan asibiti da ka je, abin da ake sawa ba yana nufin masu asibitin ba, su sun sa TV ne saboda ya ɗebe masu jiran daktoci kewa. A daidai wannan lokaci za ka samu abin da ake sa 24 hours arewa ne. Arewa wannan 24, wato za ka same ta a wannan lokaci ba abin da suke sa sai rawa. Ka gaya min wannan me alaƙan irin wannan shiriritar da al'adarmu da addininmu da rayuwarmu, ko da kai Kirista ne, gaya min da addinin kai halatta wannan. Saka wannan shine jawabin da zan iya ba, dogon jawabi zan iya yi ba. Na faɗa ne kuma muna ci gaba da faɗa, kuma in wata matsalar ba ta sake fita za mu haska. Wannan ba babin da zan daɗe ba ne ina jawabi, saboda wannan abin baya buƙatar ta'aliki mai yawa. Idan kana da hankali ba ƙwaƙwalon kifi ba ne ko ruwan jakuna gare ka, za ka fahimci cewa wannan yana da hatsari a cikin rayuwarmu da rayuwar matanmu da kuma rayuwar 'ya'yanmu da fico ɗin 'ya'yanmu nan gaba. Dukkan tarihin da muke da shi na addini wannan sai ya rusa shi. Kuma wallahi ina gaya maka wannan abin ana yin nasara. Ba za ku san illan da za a mana ba sai bayan shekara 10 zuwa nan gaba, ko 15 ko 20, za ka gane cewa mun faɗa. Ko da bayan ba ma raye, lalle wannan abin da muke faɗi zai tasiri. Kuma waɗannan maganganun namu za a ɗauko su a sa su a ce dama mun faɗa. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar nan. Duk wanda yake nufin addininmu da rayuwarmu da al'adarmu da addininmu da matsala da sharri, ya Allah ka ruguza shi kamar yadda sharrin kansa. Ba za mu gushe muna addu'an kuma wanda yake da albarkacin shiryuwa, Allah ka shiryar da shi. Wannan shine jawabin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.